Hello? Baby kana ina ne? Kai nake jira. Gani nan. Ga kalar wankana yana wa baby na. Gefe na zauna ƙwarin gwiwa na. Ga cikar burina momin yaro na. Kwalmi ango na fuska ta nuna. Ke ce zaɓin na sirrin zambuɗa. Zuciya na ce baby kin yi mun. Kai ne angona, karkin yaya na, ka gwada mun ƙauna. Baby na, zama so daɗin na. Kai ne gejin na, wani ce gurran na. Kai ne sirrin na, ganan logon na. Baby na zauna, babu kai ba ne don kwakai mun. Ina kosawa ayyo daurawa ayyo tarewa in bar kokawa ya zani matsawa gefen kitawa mai kyan dubawa mai kamar larabawa kin dar turawa da kike zuzuna da sanadin kwarin gwiwa kin yi mun. Karkasa wasa sai ka hafasa kuma ka kukusa ka cinye gasa soyayi mun rasa ba kai mun girsa baby na kosa auren ma daura na gane na gidan kakan sai ya fi min. Baby kin yi mun. Mixed Golden Goose.